Jadu! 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 Waje take? Ku me kike nema aure na? Suna na Ayana. Mahaifina ya aiko ni wajen ka. Ya ce in sanar da kai cewa kai ne zaka shiga cikin daji a yau domin ɗebowa mara lafiya magani. Kar ka shiga domin akwai matsala. Yaya akai ka san ni? Bayan kuma ni ban san ka ba. Kuma ka san damuwa ta? Ko kana cikin masu cutar gari da iyalina? Jadu, ina sauraron ka. Ka taka a sannu. Dajin nan na Wawan Rafi ba wajen shigar ka bane ba. Ba tare da ka taki wani abun ba. Kamar yaya? Maje, kaga jikin yanda yake ko? Wani irin abinci kuke bashi? Wallahi maje, baya cin abinci sosai. Amma kullum ruwa sai ya sha tulu. Jadu, maje, akwai matsala. Wannan yaron ba asalin ɗanka bane ba. Kada ku ƙara zuwa ibar ruwa bakin Rafi. To amma maje, mu da rijiyoyinmu suke janye, ake janye ruwansu har sai ɗan kwana biyar yake dawowa. Maje, ina za mu ɗebi ruwa? Ka riƙe wannan motar, kar kai wasa da ita. Wallahi, to ka ji abin da ya faru. Subhanallah. Yanzu ya za a yi kenan? To ni yanzu abin da nake shawara kawai shi ne, kawai ni na yanke shawara kawai dajin zai shiga. Duk abin da zai faru kawai sai dai faru.